zancen ki abu na haƙun ne, mai kyawun tarbiya abu da kin iya, ki ce sarauniya zan so ki sani a zuciyar ki adana bani so ki tarjiya. Zan zo da sawuna soyayya ta taho budurwata sai da ke rayuwa ta min daɗi. Na san ana yin zane kafin gini, waɗansu ko ba su zanawa. Iya haƙƙinka da ka bai wa sotiri, duk ɗan adam baya mantawa. Ranar farin ciki zai zama ran biki, ribar da kayo a